Yaro. Wane ne da karmin kai? Wane ne da karmin kai ina tambayar ka? Allah sarki. Bata kai? Allah sarki. Kai iko sai Allah. Ya sunan babanka? Ya? Baby. Sunan baban naka baby? Ya sunan gatumarka? Ya? Komi? Sunan gatumar taka komi? Kai ya sunanka? Ya? Ya sunanka? Gwab? To yaro je ka Allah shirya mana kai. Je ka. Kai ba ka da sunan kirki, gatumar ka ba ta da sunan kirki. Bawan ka ba shi da sunan kirki. Ba ka da ba a samu wanda kake ba. Je ka Allah yaro je ka gwab, je ka gwab. Je ka kai ta kuka. Ka zama motar kwana da kai ta kuka ka.